Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban Katun na wannan yankin. To gaskiya na tsaya na yi bincike, na gano wasu hanyoyi da dama waɗanda zai zama mun kawo mu al'umma ci gaba a wannan yanki namu. Amma da Allah, kafin nan na so ku danna subscribing a wannan channel din, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sakonnin mu da zarar mun dora. A gurguje, shawara ce ta taho da shi. Mai zama lallai dole ta ma wasu daɗin ji ba, wasu kuma na san za su ji daɗinta. To gaskiya ina so ne in yi magana a kan addinin Musulunci. Idan ku aka ce addini, ina nufin addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi. Shi ne ya kawo mana addini, sannan kuma ya wayar mana da kai da kuma yadda za mu yi shi domin bautawa Allah cikin sauƙi. Abin da yasa nake so na yi jawabi shi ne, saboda na ga kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shi yasa na ce zan tsaya in ba da shawara ta nan ɓangaren. To a gaskiya dai, hanya ta farko, idan dai har muna so mu samu ci gaba a cikin rayuwarmu, duniya da lahira, dole sai mun ɗauki soyayyar Annabi, mun ɗaukaka ta sama da komai, domin ko Allah ma ba abin da yake sama da wannan. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce kishin Annabi. Kishin Annabi shi ne ka ji cewa lokacinka na Annabi ne, dukiyanka na Annabi ne, rayuwarka ta Annabi ne, jininka na Annabi ne, komai naka na Annabi ne. Wannan ita ce hanya ta biyu. Ina so dan Allah ku biyo mu a hanya ta uku nan gaba insha Allah. Sai anjima, ni ne naku shugaban Katun na wannan yankin.